Mr. Rapson ne. Mana. Shugabannin Najeriya ba shawara nan guda ɗaya, magana ce akan nahiya. Ku bani mulkin ƙasar ku ga, sai na gyara Najeriya. Ni zan gyara Najeriya. Na gyara Najeriya. Da su sun kasa. Ni zan gyara Najeriya. Na gyara Najeriya. Ni zan gyara Najeriya. A bani kawai a gani, sai na gyara Najeriya. Sai an gwada a ƙasan na ƙwarai. Ni zan gyara Najeriya. Da su sun kasa. Ni zan gyara Najeriya. Za ta yi kyau kamar Saudiya. Mu zama na ɗaya cikin duniya. Mu zama tsintsiya maɗauri ɗaya. Tsintsiya maɗauri ɗaya. Abin ya cin tuwo a ƙwariya. In kana da kuɗi ka zo ka biya. A biya kawai a gani. A tsayar da ni a gani. A ƙwace mulkin kawai a bani. Ko babu vice president, ni sai na gyara Najeriya. Ni kaɗai na san matsalan. A karɓa kawai sai a ban. Dugis kawai za a ban. Ni sai na gyara Najeriya. Sai na gyara Najeriya. Najeriya akwai arziki. Mota ce amma ba matuƙi. Ni Rapson na ce a bani ki. In gyara Najeriya. Ni zan gyara Najeriya. Na gyara Najeriya. Ni zan gyara Najeriya. A bani kawai a gani, sai na gyara Najeriya. Sai an gwada a ƙasan na ƙwarai. Ni zan gyara Najeriya. Da su sun kasa. Ku so ku ganshi Mr. Rapson, bakon Canada Cyprus 223 shi za mu zaɓa. Tun da mutane duk sun yaba, kwace mulkin kawai ya bashi. Yaran yana da kishi, mun duba mun gani zai iya, dan shi zai gyara Najeriya. Ni zan gyara Najeriya. A bani kawai a gani, sai na gyara Najeriya. Tunda su sun kasa. Najeriya akwai arziki. Mota ce amma ba matuƙi. Ni Rapson na ce a bani ki. Na gyara Najeriya. Da su sun kasa.